Surah Luqman, verse 30. In verse 29, we read that Allah subhanahu wa ta'ala causes the night to enter the day and the day to enter the night, so that each of them increases while the other one decreases. And He is the one who subjected the sun and the moon for our own benefit. Each of them is moving or running within a fixed time. So Allah the Most High, who made this creation, is truth. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ. This is because Allah the Most High, who al-Haq, is the truth. He who made these creations is the true Lord, worthy of being worshipped, worthy of being recognized in His creation, that is in Uluhiyya, and then in His worthy of being worshipped. وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ الْبَاطِلِ. And whatever they are worshipping apart from Him or beside Him, who al-Batil, is falsehood. Whoever is worshipped beside Allah the Most High does not deserve, has no right of being worshipped, therefore that worship is falsehood. وَأَنَّ اللَّهُ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. And certainly Allah is Ali, the exalted, Al-Kabir, the great. So that's why even in our prayers we recite Allahu Akbar, recognizing that Allah the Most High is the greatest. Nothing is as great as Allah the Most High. As you can recognize His great creations, which no one can imitate, let alone creating those that are beyond His own. أَلَمْ تَرَ أَنَّ الْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِنِعْمَةِ اللَّهِ لِرِيَكُمْ مِنْ آيَاتِهِ إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. cikin ni'imomin da Allah ta'ala wa dan adam shine ya bashi wato ainihin kwakwalwa wanda ke wato ainihin sanya shi ya zama to mai tunani mai hankali. Kisa Qur'ani da yawa sai kaga ya buga wani misali na duk mai hankali zai gane. To bayan Allah ta'ala ya bayanin cewa shigar da yini da dare nasa ne, sai kuma ya kawo wani abin mamaki wanda yake wa dan adam. Dan adam da ya lura da kyau sai ga akwai abin mamaki a ciki. Allah ta'ala ya ce alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah. Ashe baka duba ba gani ba, ashe baka hankalta baka gane cewa annal fulka jirage na ruwa manya-manya, tajri tana gudana tana gudu, fil bahri akan ruwa, bi ni'matillahi da ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda girman wato ainihin jirgin ruwa ya kai da ba dan kudura na Allah ba, da ba dan ikon Allah ba, wannan jirgin nitsewa kawai zai yi. Da an sa wani abu mai nauyi akan ruwa to nitsewa yake. Amma ga girman jirgin ruwa, wadda jiragen ruwan manya-manya za ka samu wadda za su iya ɗaukar masallacin nan uku da abin da ke ciki, har ma fiye, har ma ana samun wadda jirgin sama ke sauka a kansa. Amma duk nauyin sannan sai yawo akan ruwa bai nitse ba. To kaga idan mutum yana da hankali ya san Allah tabaraka wa ta'ala yawa ɗan adam ni'ima. Kai ko dan adam ya ce shi yayi jirgin, wa ya bashi kwakwalwar yin jirgin? Ba zai je ce shi ya kirkiri kwakwalwarsa ya samu kansa ba. Bare ma duk sanadaran da aka yi jirgin da shi na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ko masu hawan jirgin ruwa ya kamata a ce imanin su ko da yaushe na karuwa. Wannan katon gini wanda yake yawo a saman ruwa bai nitse ba, ba karamin ni'ima ce daga Allah ta'ala wa dan adam ba. Kuma kamar yadda muka yi bayani can baya, jirgin ruwa ya daga cikin wato ababen hawa mai arha, musamman wajen loda mashi kaya mai yawa,
yana da sauki yana da kuma juriya kuma shi ba a zuwa a gyara hanyar shi kamar yanzu trailori da suke hawan hanya zaka samu saboda yawan bugawan su akan hanyar sai hanyar ta lalace sai a ce a nemo beggar a nemo aura contractor a nemo kaza a zo a gyara to shi wannan jirgin yawo kawai ke a saman ruwan da Allah ta'ala ya riga ya hanyar ba sai an sa kwalta ba ba sai an sa wani abu ba kyauta an riga an yi hanyar sa ba a cewa ya lalace a je a gyara wannan ni'imomin Allah ta'ala ya wa dan adam bai ma tuna su shi dai kawai ga jirgi yana yawo ba shi kwalta din ba ba shi sa hanyar ba ga kuma jirgi na yawo yana kai mai wato ainihin kayan kasuwancin sa daga wannan gari zuwa wannan gari daga wannan kasa zuwa wannan kasa tajri fil bahri bi ni'matillahi da ni'imomin Allah liriyakum min ayatihi domin Allah ya nuna muku daga cikin wato ainihin kudrar sa da ikon sa da ayoyin Allah tabaraka wataala akwai ayoyin Allah ta'ala babba ga kasancewar jirgi yana yawo bai nitse ba yana yawo zai dauki mutum kaman dubu daya a cikin jirgi da kuma kayan su da wasu kayan ma wanda ba nasu da kuma nauyin jirgin ko ba zai nitse ba to wannan akwai ni wato ainihin akwai aya babba kuma ni'ima ce da Allah ta'ala ya wa dan adam Allah ta'ala ya ce inna fi zalika lalle a cikin wannan lamari na jirgin ruwa la ayat akwai ayoyi daban-daban wanda zaka dauka daga ciki kasancewa wannan jirgin baya nitsewa sai in Allah ya kaddara mai wato ainihin hatsari na ruwa na jirgin ruwa amma ba haka ba sai a loda mai kaya da wannan kasan zuwa wata kasa la ayati akwai ayoyi li kulli sabbarin akwai ayoyi ga dukkan mai yawan hakuri sabir shine mai hakuri sabbar wato shine mai maimaita hakuri yayin ta yin hakuri yayin ta yin kuma shi musulmi an fi so a same shi sabbar mai yawan hakuri malaman tafsiri musamman Imam Tabari yace hakuri anan an fade shi dukkan hakuri hakuri da abin da Allah ya kaddara maka ko dukiya ko talauci ko mulki ko talaka mutum ya zanto mai hakuri da kuma abin da Allah ta'ala ya umurce ka da ka aikata ko ka bari shi ma sai ka yi hakuri sallan asuba ana sanyi a ce ka fito gaba kai sallah sai mai hakuri sallan tarawih ka ga liman ya kamo aya kaman zai dire alqur'ani kana tsaye sai mai hakuri wanda an yi raka'a biyu zai lallaba kawai sai ka ga fita abin shi ina zai je wajen mai shayi a je a ta surutu shi ba sallah ba shi ba gidansa ba sai mai hakuri hana mutum ya hanu da abin da Allah ya hana sai mai hakuri mace ta wuce kana sha'awan kallanta tana da kyau ta yi shiga wanda bai dace ba sai ka rintsa idanka sai mai hakuri wani sai tsura mata ido shi dan ya ce mai an ce kallo ɗaya ne sai ta kallanta ha wajen minti uku ya ce wai kallo ɗaya ne sai mai hakuri ne zai hana idansa ya hana idansa wannan haramun ya samu lada sabbar wani yazo kuna mu'amala da shi ya maka ba daidai ba maimakon ka tsaya kana ta fada ana ta jin ku sai kai hakuri sai sabbar mu'amala da mutane akwai bukatar hakuri ibada akwai bukatar hakuri kaddara da abin da Allah ta'ala ya kaddara mana akwai bukatar hakuri duk da wasu malamai a wannan aya a wannan kalma ta sabbar suka ce abinda ake nufi anan hakurin rashin saba ma Allah duk abinda aka ce sabo ne karkai shi ake nufi da sabbar duk abinda Allah ya hana mutum ba zai ba to wannan shi ake cewa sabbar sun takaita hakurin akan nisantan haramun wannan dukiyar gashi nan na haramun ne to karkace wannan abu Allah ta'ala ya hana to karkai ya hana ƙarya karkai ya hana sata karkai ya hana annimanci
hakuri wajen wato rashin saba ma Allah shi ake nufi da sabba ala ayi halin kowanne ma'ana mutun ya dauka ana son musulmi ya zamanto mai yawan hakuri annabawa ga baki ɗayan su sun kasance masu hakuri ba a so mutun ya zamanto mai rashin hakuri wani sai ka ji shi na yaƙuri to daga yau kuma ba hakurin ka ga ai ba hakurin bakin hakuri ana yin sa ne har mutum ya mutu baya karewa Allah ta'ala ce wannan aya da ya nuna mana na yawon jirgi akan ruwa ba tare da ya nitse ba akwai ayoyi amma ga masu hakuri sai kuma yake sabbar shakur masu yawan hakuri masu yawan godiya shakur shine mai godewa komai kai mashi na alkhairi sai ya gode zai ta godiya har ka ce ma shin abin da aka mashi ai dan kankani ne saboda yawan godiya to haka nan yake gode ma Allah gode shi shakur yana tafiya yana godiya yana zaune yana godiya yana da shi yana godiya bai da shi yana godiya Allah ya jarrabe shi da wata kaddara yana godiya shine shakur kuma Allah ta'ala yana son masu godiya to ana son mutum ya zamanto mai wa'annan sifofin mai yawan hakuri mai yawan godiya amma wani ba hakuri ba godiya ko kai ka bashi sai rena kana bashi abu ba abinda ka bashi yake duba ba yana duba abinda ka mallaka kai ya zuwa ya sallama ya ce yana da bukata ka ɗauko ɗan 5,000 ka bashi ko 10,000 sai ya karɓa kuma irin su ba sa kin karɓa sai ya karɓa tukun da yake daman ɗan duniya ba za ka samu ya fushi wajen karɓa bayan ya karɓa ne sa'an nan kuma zai gode sai fita yana zagi ce kaga daga motoci wajen guda 5 a gidan nan amma 10,000 ka ɗaya ka bani kai aikin motan kai ka tara motan haka duk irin masu irin wannan ɗabi'a ba za su gode ma Allah ka zanto mai godiya ma ɗan adam ka zanto mai godiya ma Allah shi Allah tabaraka wa ta'ala ko da yaushe ka gode mishi ko da akwai ko da babu ka gode mishi Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu hakuri da kuma godiya Allah is drawing our attention to the sheep how they sail in an ocean with the name of Allah the Most High. If he performs a simple experiment by releasing a coin inside an ocean, he will never see it forever because it will go down and submerge. However, this is full, a very mighty thing in the sea, carrying heavy load, but still it will sail in the ocean without getting drowned, without submerging. It moves from one country to another, carrying heavy loads that will be of benefit to human beings. Certainly, this is a great sign of the existence of Allah the Most High, and also something that draws the attention of human beings to worship Allah the Most High by believing in Him. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Certainly, in the movement of ships, sailing of ship in the ocean, without getting drowned, despite carrying heavy loads, لآيات are clear signs indicating the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala, but this cannot be discovered by everyone except likulli sabarin shakur, except those who are patient and shakur, those who are grateful to Allah the Most High. Patience in Islam is of different categories. Patience in worshiping Allah the Most High, because if you are not patient, you cannot be seen observing subuh prayer while you are sleeping. You stop your sleeping, suspend, and go to the mosque to observe your prayer.
When it is Zuhur, you perform ablution to observe this, the another prayer. When it is Asr, another prayer. Maghrib, another prayer. Fasting, despite the fact that you suffer hunger and thirsty, you still feel comfortable to observe fasting. No one does this except he who is patient in terms of obedience to Allah the Most High. So also another category of patience is patience from disobedience to Allah the Most High. Something will come to your way, which if you commit it, it is an act of disobedience to Allah, then you avoid it. Looking or satisfying your desire through watching things that are haram, you avoid it, then that is a sign that you are patient from disobeying Allah the Most High. Another category of patience is patience with the Qadr, destiny, something that Allah destined on you, something that is not favorable that strikes you, then you become patient, you submit yourself to Allah the Most High, believing in the fact that He is the one who exposes you to that trial. So those who combine these three categories of patience are those who are sabar, those who are always patient. They are always patient. Allah the Most High tells them they are patient. Allah commands them they are patient, they carry it out. Allah forbids them from doing whatever they comply. So Allah the Most High wants us to be like this. However, some scholars say that patience here refers to patience by staying away from committing or from disobeying Allah the Most High. A shakur and someone who is grateful to Allah the Most High and the ni'mah He bestows on him. وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ Bayan cin ya bamu labarin nibar da mana ta jirgin ruwa kuma aya ce ga masu hakuri masu godiya sai Allah ta'ala ce a yayin da wannan jirgin yake yawo akan ruwa wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu din ayin da suke cikin wannan ruwan idan taguwar ruwa mauji ta rufe jirgin ga baki daya ta taso tai sama kadhulali kamar wato tsauni dan taguwar ruwa tana iya dig girman jirgin ruwa tana iya sama ta rufe shi saboda ruwa yana da yawan gaske zurfin ruwa wasu ruwan da Allah ta'ala ya wa dan adam a tekuna dan adam baya iya gane iya zurfin su da abin da ke cikin su na dabbobi saboda zurfin ruwa ana samun dabbobin ruwa sun fi na kan wato tudu girma za su yi ta yawo a nitsa a ciki fiye da yadda wato ainihin dabbobin kan tudu suke yawo kaba ka samu dabbar ruwa tafi wato ainihin giwa na tudu girma tana cikin ruwa tana yawo to idan wannan ruwan ta mamaye wannan jirgi wato ainihin wannan taguwar ruwan ta yi sama har ta wuce tsawon wannan jirgin ruwan ta mamaye shi wanda suke cikin jirgin ruwa suna gane cewa lalle ana cikin hatsari domin wannan ruwan yana iya kifar da jirgin kuma an sha samu da yawa musamman kwale-kwale wa'annan kananan da aka samu suna kifewa wani lokaci ma dabbar ruwa idan ta zo ta goya ta sai ta kifar da ita shikenan an gama maganan a turo wani 'yan agaji 'yan waye-waye turanci ne
wasu nan kabarin su yake har abada. Kuma ma da yawa za a ga yanzu irin waɗanda suke wato ainihin fasa kwabarin ‘yan adam wanda ake sa su a cikin jirgin ruwa saboda arhansa, sai ka samu an loda jirgin, an loda abin ya yi yawa, ƙarshe ka samu jirgin na nutsewa, mutane suna halaka saboda neman duniya. To Allah ta'ala yana bamu labarin taguwar ruwa idan ta mamaye jirgin, ta rufe jirgin saboda tudunta, sai Allah ta'ala ya kwatanta ta da tsauni, saboda tsauni yana da girma. Sai Allah ta'ala ce idan ta yi tsawo ta kai kamar tsauni, ta rufe jirgin. Gashiyahum shi ne ta rufe su, mauj shi ne wannan taguwar ruwa, ka zulali manya-manyan duwatsu su ake cewa zulal, fil bahari idan haka din ya faru a cikin ruwa, da'u Allah mukhlisin, sai ga waɗanda suke cikin ruwan kafirai ne amma suna kiran Allah, suna masu tsarkake Allah, sun san Allah shi kaɗai ne, lokacin ba za su kira gunki ba, ba za su kira gumakansu ba, sai su tabbatar da cewa ya Allah, Allahn gaskiya, idan ka kutar da mu daga wannan yanayi da muke ciki, to za mu wato ainihin koma gare ka. Da'u Allah mukhlisina lahu din, suna masu ambaton Allah, suna tsarkake addini zuwa ga Allah. To falamma najahum, Allah daman mai tausayi ne, idan Allah ta'ala ya kubutar da su daga wannan bala'i ilal barri zuwa tudu, faminhum muqtasid, sai ka samu wasunsu sun koma tsaka-tsaka, kafirci rabi yadda rabi, ƙarshe ma su koma kafircin tsundun gaba ke daya. To shi musulunci yana so ne kai tsaye ba maganan cewa rabi da rabi, ba tsaka-tsaka, ɗaya za ka zaɓa, ko dai tauhidi ko shirka, kaɗaita Allah shi aka turo mu yi a ban ƙasa, ba haɗa shi da wani ba. To amma shi ɗan adam daman idan yana cikin wahala ya fi maida al'amarinsa ga Allah, idan yana cikin ni'ima ya fi butulci, ba duka ba, amma haka yawanci ɗan adam ɗabi'arsa yake. A lokacin da yake kwanciya a asibiti, likita ya zo ya auna, an duba, an ce wannan ciwon danja ne, kansa ne, ana turanci ana kaɗa kai, sai ga mutum ya koma ga Allah, sai istighfari, sai tunanin ibada, sai tunanin yin sadaka, sai tunanin yin, amma da zaran an zo an warware ya dawo kan ƙasa yana jin lafiya, to sai kuma tara duniya. Sai ka ce ɗan adam yana so yi wa Allah ta'ala dabara kowaye, mai yawan koma ga Allah ne a cikin bala'i, mai yawan butulci ne a cikin ni'ima. Shi za ka samu kaɗan ne cikin masu wadata suke riƙe addini kankan, kaɗan ne masu wadata, ko na mulki, masu wadata ko na dukiya, masu wadata ko na wani matsayi, kaɗan ne za ka samu suna riƙe da addini. Duk da abin mawakin, sai ka samu mutum yana cikin baƙin talauci, shi ma kuma ɗan ciwa-ciwa ne, ga wahalar duniya, ga zuwa satan takalma a masallaci, ka rasa mai wannan takalma za ta dinana mashi a rayuwarsa. Ka dai san mai kuɗi ba zai zo ya sata takalma a masallaci ba, ko wani mai mulki, talaka ne. To a masallacin nan an sha kama mutane, mutum an kama shi ya sata takalma, no za ka je ka sata takalma ran juma'a. To kaga wannan rashin godiya ne ga Allah tabaraka. Wannan da za a bashi mulki duk dukiyan kwashi ba zai yi, don ba misƙalin zarra na tunanin Allah a ransa, babu shi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, babu masu yin jayayya, masu kafirce mu ayoyinmu, masu ƙin ayoyinmu, masu ƙin yadda duk bayanin da ake din nan na iko na Allah ta'ala, illa kullu khattarin kafur, sai wato ainihin su waɗannan wanda sun kasance masu wato ainihin jiji da kai, masu jin su wasu tsiyaci, masu yaudara, yaudaran ma kuma giredi na farko na ƙarshe,
to su ne wa'adda daman ko kakawo ayan Allah sun sani ba za su dauka ba domin su abinda ke ran su shine tunanin za su iya wadara kuma ha ma suna jin za su yaudara Allah ai shi sa lokacin da suke wannan ruwan da wannan tagoro ta mamaye jirgin suka ce Allah mun yadda Allah mun yadda suna sauka kuma sai suka ce a ba su yadda ba kaga yaudara ce wai ha suna jin Allah ma za su yaudare shi to Allah ta'ala bai yiwa dan adam yaudara Allah ta'ala bai yiwa Allah dai yana barin mu ko za mu tuba amma dan adam ne kawai kake yaudara amma Allah bai yiwa kawai masu yawan yaudara ne masu yawan kafirci ne shi yasa siffar nasu ta yi muni khattarin kafu yaudaran ba ɗaya ba yi da yi har sun zama ƙwararru a yaudara sun ƙware abin nan a wannan fannin kaga mutum ya zo maka kawai nan da nan ya haɗa kaza da kaza don ya cuce ka duk yaudara ce kuma mutum ya je ya kokosa ma wani ya ce a shi baya da kaza a baya da kaza ko kuma matarsa tana wa asibiti ko kaza kaza duk ƙarya yake yi yaudara haka mama yaudaran kana samun sa ko'ina za ka same shi a kasuwanni ka zo sayan wani abu a yaudare ka a ce ma wannan ai shi ne original ɗin ai babu wani original ba wannan ba kuma ɗan uwanka ne musulmi kuma ya rantse ma da Allah kuma ƙarya yake yi don yaudare ka haka za ka samu mutum ga bindiga a hannunsa an ba shi amana ya tsare mutane da wannan bindigan zai yaudara ya ce ka kawo kuɗi kuma dole ka ba shi ko ya kulla ma shari shi ma yaudara ne don dai duniya shi sa kada musulmi ya kasance cikin masu yaudara domin yaudara ba ya haifa wa mutum komai a duniya sai ƙarin wato ainihin ƙarin zunubi da ƙarin nisantan Allah tabaraka wa ta'ala da ƙara wa kanmu da ƙara wa mutum ya ƙara wa kansa bala'i kafuru kuma wato ainihin mai yawan kafirci Allah ya tsare mu as Allah the Most High mentioned his ni'mah of making ships to sail in the ocean without getting drowned, then now Allah the Most High is mentioning about those who board the ship as passengers and the attitude of man being ungrateful to Allah subhanahu wa ta'ala despite his unlimited favors. وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ in the process of sailing in the ocean, then if the ships are covered by mawjun, waves of water, كَالظُّلَلِ as tall as mountains or rocks, then دَعَوُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. When they are covered by that strong waves that are capable of submerging the ship, then everyone turns to Allah the Most High in sincere obedience. So as they are convinced beyond any doubt that they will definitely get drowned and they will get perish in that ocean, then shirk has vanished. No more calling any other deity along with or beside Allah subhanahu wa ta'ala. All of them will suspend disbelief. They are now sincere believers. They will turn to Allah the Most High alone, because as that waves of water is moving, it covers them, then there's no way for them, for the ship to get saved. What more of the passengers and the load it is carrying? Then everyone will turn to Allah. دعوا الله مخلصين له الدين. They will be invoking, worshiping, calling on Allah subhanahu wa ta'ala مخلصين له الدين, being sincere unto him in worship. So this is the nature of human being. If he is in difficulty, then he turns totally to Allah subhanahu wa ta'ala. By the time one is seriously sick, he is admitted in the hospital, he has lose hope or give up concerning life, then he will totally turn to Allah the Most High, that if Allah the Most High should make him sound again,
he will be among the pious one, he will not miss prayer, he will not disobey Allah. All this, he will commit himself. He will do this commitment to Allah, make him promise to Allah that he will never do or commit the sin he has been committed. But human being is another creator. فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ. By the time Allah the Most High saved them, and they are now on the land safely, فَمِنْهُمْ مُقْتَسِدْ. You see among them is al-muqtasid, someone who is moderate in terms of his submission or commitment toward Allah the Most High. You see him committing sin and sometimes obedience to Allah. This is the person who yesterday, or just in few minutes, committed himself in promising Allah that he will be a saint, but now see him being satanic, being evil, committing evil, and so on. This is the nature of human being. He is ungrateful to Allah the Most High. وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ. This is a kind of dispute. He is disputing in the verses of Allah, in the signs of Allah the Most High. Because he is saved, then now he is back to disbelief. While he is in danger, now he will go back to Allah the Most High. Just like they are deceiving Allah, like just a small baby. So Allah subhanahu wa ta'ala is not like that. If you want to be obedient, you should be obedient to Allah subhanahu wa ta'ala in both prosperity and adversity. This is a sign of a good and a true believer. And then he who is obedient in adversity, and then by the time he's in prosperity, he disobeys Allah, then this is not a good believer. That's why you find out that most of those who have been blessed, who are favored by Allah subhanahu wa ta'ala, either through position or through wealth, they are those who are greatly disobey Allah the Most High. Instead of them to be thankful to Allah subhanahu wa ta'ala by obeying him, considering that so many of the servants of Allah are in abject poverty, they do not have even what to eat on that day, but they are those who will go ahead disobeying Allah the Most High. Though you find out that even among those who are in abject poverty, you find those who are disobedient to Allah subhanahu wa ta'ala, stealing, committing zina, taking alcohol, and so on. Even in the mosque, if they identify a good shoe or sandal, then they have marked it. Before you know, you the owner, they have taken it away. What are they going to do? They are going to sell it. If it costs 10,000 naira, he will just collect 1,000 naira and dispose it. This has been happening almost every mosque, including this mosque. Even last year, in Ramadan, somebody stole a shoe. Unfortunately for him, it was a shoe belonging to a policeman. So easily he was arrested. The policeman took him to the police station. This time around, it is not for Imam, who you say, I'm hungry, please, I have children, I have no food. Imam will say, okay, leave him, let him go. This time around, it's a policeman. He will not hear that. He will not take any excuse from you. You are going to tell them when you reach station. So, وَمَا يَجْحَدُ فَمِنْهُمْ مُقْتَسِدْ. You find out some of them will be moderate in terms of their commitment in worship to Allah the Most High. Moderate in their faith. وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ. It is only he who disputes when our verses are only those who are treacherous people, who are not grateful to Allah, who deceive people, who are not grateful to Allah subhanahu wa ta'ala, kafur, ungrateful. No matter what Allah subhanahu wa ta'ala do for him of ni'mah, he will still turn against Allah the Most High in disobedience. So this is the nature of human beings, except those who are true believers. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. اتقوا ربكم كل صورة أبنجزنكم. متعني سوني آيان النبي آدم عليه الصلاة والسلام da baki da fari da ja da kowani irin kabila da kasa sune ya iwan nasu ya ku mutane ittaqu rabbakum kun tsoron ubangijinku shine mutun ya wato ainin bidogokin Allah idan Allah ya umurni mutun ya wato ainin aikata idan yayi hani mutun ya hanu shine takawa duk da akwai ma'anoni daban-daban wannan shine mafi wato ainin sauki da kuma cimma abinda ake bukata na takawa wakshau yawman kuji tsoron wata yini wani dan adam bai san lokacin wannan yinin ba laizi walidun an walidi an walidi wannan yinin walid shine mahaifi baya iya wato ainin kare abin da ya haifa wato dan sa kenan da komai bai iya taimaka mishi da komai bai iya bashi kariya bai iya agaza mishi bai iya mai komai a ranan kaga idan aka ce uba da da an shiga ne yanayin da uba bai iya taimaka dan sa to wannan yanayin yana da girma kwarai da gaske domin akwai dangantaka mai karfi tsakanin uba da dan sa wanda Allah ta'ala da kansa ya saka naka ga uba yana tausaya ma dan sa koda yana cikin wahala uba na kwarai ba shashasha ba ba zai so a ce dan sa yana cikin wahala ba saboda irin yadda Allah ta'ala ya zubawa iyaye tausayin yayansu to amma wannan yinin wannan tausayin wannan tunanin ba babu shi bai iya kare shi da komai dan kadan wannan bai iya kare shi da za a ce ya dauko ladan sa uba ya dauko ladan sa na tasbihi na subhanallahi da ya daya a duniya ya ba ma dan sa ba zai ba shi ka san ko wannan yinin yini ne babba ba yini ne na wasa kuma Allah ta'ala da kansa ke bamu wannan misali wanda shi ya umurnin cewa da ya biyayya uba ya tausa amma a ranan kowa zai kama gaban sa wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a haka shi ma dan haka shi ma dan bai iya tsayawa mahaifinsa yayi mai kariya na wani abu komin kashin abin ba zai iya ba ba zai ma so ba bare a ce yayi don kowa abin da ke gabansa ya ishe shi yini ne wanda yake mai girman gaske babu abin da wani zai tsina na wani kowa nafsi nafsi zai tsaya kowa kawai kansa ya sani aka ce hatta annabawa hatta ulul azmi na rusul manya-manyan annabawa irin su annabi Nuhu irin su annabi Musa irin su annabi Ibrahim irin su annabi su ne manya-manyan annabawa ko su aka ce a wannan yinin nafsi nafsi suke ce mutum ɗaya ne kawai cikin 'yan adam wanda zai ce ummati ummati shine rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi kadai yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni ba ma uba da da ba sai Allah ta'ala ya kawo bayanin wannan a wasu surorin daban wasu ayoyin daban ran da da mutum zai guje ma dan uwansa dan uwa na uba ɗaya uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya mutum yana ganin shi guje mishi zai wa ummihi wa abi zai ga mahaifinsa zai ga mahaifiyarsa zai guje musu wa sahibati wa bani zai ga iyalinsa wadda dukkan kauna da soyayya ya kare tsakanin miji da mata amma a ranar zai guje mata ƴaƴansa idan ya gansu canza hanya zai wani wajen zai nufa saboda kada ma su ce ko a kowane haƙƙi babu to kaga wannan yini ba yini wani dan adam wanda zai wasa da wannan yinin wajen mai shiri dan dan adam bai taba ganin tashin hankali wanda zai sa irin waɗannan mutanen dangantakar da ke tsayanin su kowa ya guje ma dan uwansa ba taba ganin irin haka ba duniya to zai faru gobe kiyama
saboda Allah ta'ala ya buga misali na uba da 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 uba a wannan aya. Inna wa'dallahi haqq, lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa ba zai canza shi ba, ba magana ce ta an faɗe ta daga baya a sauya ba, alkawarin Allah gaskiya ne. Bi ma'ana wannan abin da aka ambata mana sai ya faru. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, saboda kada abin da ke rudar da ku, mai rudarwa ya rude ku a nan duniya, domin duniyan gabaki ɗaya karan kanta rudu ne a cikin ta. Zan gina gidaje, zan gina kaza, zan yi motoci kaza, zan yi tufafi kaza, zan haifa kaza, zan aure mata kaza, duka gurur ne. Wai na abin gabaki ɗaya wanda ba a yi shi don Allah ba, bala'i ne gobe kiyama kowannen su. Rudu ne da rudi kawai a ciki, kawai ka dinga tunanin za ka yi kaza, za ka yi kaza. Mutum ka fi shekararsa 60 ba, amma yanzu yana tunanin cewa zai tara kaza. Wanda tuni an riga an bayi certificate duk mai shekara 60, kwanan kikar mutane tsorata kuma a ce duk mai shekara 60 an riga an bayi certificate, ƙari kawai aka mashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu rayuwar al'umma ta mutane na tsakanin 60 ne zuwa 70. Shi sa Bature ma ya wayo can ka kai 60 ka ritaya. Da ka gane ai yana ma isharar ne cewa ka koma lahira, yanzu duniyar ta isa. Dan shi ma ya yadda shi mai neman duniya ya yadda a wannan lokacin duniya ta so ban kwana da mutum. Akwai wani malami na idan muka haɗu da shi daman ya riga ya haura 60 tuntuni. In ce Allah ga ta mana har yanzu dai ana nan, sai ce muna nan amma muna yawo da certificate ɗinmu. Allah ya sa mu cika da imani. To rayuwa tana da rudu, kada mutum ya bari wannan rayuwa ta rude shi, domin za ta rudu mutum ne kawai, ba ta iya bashi abin da ke wato ainihin hakika. Hakika sai a can, wanda duka kami-kami ne. Wala yaghurrannakum billahi al-ghurur, kada mai rudarwa ya rudar da ku ga kubar Allah. Kar ku bari ya rude ku ya hana ku kusantan Allah tabaraka wa ta'ala. Domin daman shi abin da shi ɗaya yake so shine ya rudi mutane sai ya janye su daga Allah ya kawo su duniya. Duniya ko bata da alkawari daman. Ya tama alkawarin duniya, tama alkawarin duniya har mutum ya fada kabarinsa. To kada ku bari ya rude ku har ya zamanto ya fisgo ku, ya janye ku daga Allah tabaraka wa ta'ala. Kar ku bari haka ya faru. Duk abin da za a yi kana tare da Allah, in ma gidajen za ka gina ba hana ka ba, amma ka tabbata yadda Allah ya ce. Idan mallakan za ka yi Abuja rabin sa ka mallaka, amma ka tabbata ba ka saba ma Allah ba wajen mallaka. Wanda shi ne kar ka bari duniya ta rube ka. Kar ka zaci za ka yi 419 sai ka saci wannan, sai ka yi wannan ƙaryan, sai ka danna haƙƙin wannan, sa'an nan ka samu duniya. A'a, ka tsayu. In Allah ya kawo ka karɓa, idan Allah bai kawo ba shikenan sai an jima. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am. Allah the Most High is calling the whole mankind, the Muslims and the non-Muslims among them, the men and women, that ittaqu rabbakum, you should be conscious of your Lord Allah subhanahu wa ta'ala. Meaning you should observe the limits of Allah subhanahu wa ta'ala, be obedient to him and avoid or stay away from committing sins. Number two, وَخْشَوْ يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِي. Then you should fear a day when no father will avail a son. Despite the love between a father or a parent and his child or his children, then the day of Qiyamah is such a terrible day in which no father can be able to extend a gift of small portion of reward to his son in order to be saved. This day is indeed a great day. Now, all of us as parents, we know what you can forfeit. Almost you can forfeit everything for the benefit of your children. But this is a day which Allah subhanahu wa ta'ala warned us that we should fear Allah subhanahu wa ta'ala before the coming of that day when no father will benefit his son in any way.
ولا مولود هو جاز عن والده شيئا no will a son avail his father at all. So also, no matter how much love you have for your father or for your parent, you can forfeit whatever comfort in order to make your parents comfortable, but this is in this world. But as far as hereafter is concerned, you do not want to even see your father. So also your parents do not want to see you at all, because there may be some claims. Maybe he denies you some of your right of training, then on that day you remember that he denies you good moral upbringing, then you will complain before Allah subhanahu wa ta'ala. Or maybe the child denies the father or the parent something of their right, then they will demand before Allah subhanahu wa ta'ala. What a terrible day and a great day, to the extent of love and mercy between a child and his parent, but they are running away from one another. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. In another verse, Allah says it is a day when al-mar'u, a person, will be running. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ, be running from his brother. وَأُمِّهِ, not only brother, he will be running from his mother. وَأَبِيهِ, and from his father. لِكُلِّ امْرِئٍ وَصَاحِبَتِهِ, and he will be running from his spouse. A wife will be running away from her husband, so also a husband will be running away from his wife. But in this world you call her darling, you call her sweet, you call her whatever. On the day of Qiyamah she will be sour, therefore you will not like to see her. All the darling she's calling you, whatever name she's giving you or you are giving her, then it is only in this world. But the day of Qiyamah you wouldn't like to see her, because she may claim some right against you, or you may claim against her, and you do not have anything to pay except the reward which you earn, and that reward is even negligible. You are looking for more and more sources of that reward. Therefore, your wife may be the source, you can get more. Or your husband, her husband may be the source, she can get more by making some claim that some of her rights that he denied her in her in their worldly or in their married life. Inna wa'ada Allahi haqqun. Allah says certainly the terms fixed by Allah, the promise of Allah subhanahu wa ta'ala, that all of us are here on temporary basis. We are going to die. After our death we are going to be resurrected. After resurrection we are going to be held accountable on all we did. Allah said this is haqq, is indeed truth. Allah the Most High does not fail promise. The day of Qiyamah will definitely come. When it comes, then Allah subhanahu wa ta'ala will give recompense to each and every one of us. And nobody can defer this day. That is the day of Qiyamah. And nobody can stop Allah subhanahu wa ta'ala from giving account to every person according to his deed, whether good or bad. Inna wa'ada Allahi haqq. So if you know that Allah's promise is true, Allah will never change his promise, then you should do good before the coming of that day. You should repent before the coming of that day, so that you will be among those to be honored by Allah the Most High on the day of Qiyamah. So Allah the Most High wants, فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Let you not be deluded by the life of this world. Don't allow yourself to be deceived. Because you are healthy, you feel that you will never get sick. You will never die. Because you are wealthy, you think that that's the end of it. Those who are enjoying in this world, likewise are those to enjoy in the hereafter. If you are suffering in this world, it means you are in the hellfire. Therefore, nothing like hellfire, nothing like paradise. It is enjoyment of this world and the suffering of this world. That's all. It ends there. So Allah says, فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Don't allow the life of this world to deceive you and make you
to disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ, and do not allow al-gharur, the deceiver, meaning the Satan, to deceive you concerning Allah subhanahu wa ta'ala. To tell you that nobody, up to now, people have been dying. Nobody has come back up to this moment. And this is an indication that there will never come any day when people are going to be resurrected and be held responsible of what they did. So Satan will continue making this propagation, will continue propagating this into your eyes, into your mind, until you get carried away by it, and then you say, Day of Qiyamah is not true. Who has gone and come back? Nobody yet. Therefore, since nobody has gone, nobody has come back, it is not true. Nobody is going, no resurrection. So Al-Gharur, that is the Satan, has deceived those categories of people, and then he has taken them as his agents, he has taken them as his followers, and Allah the Most High confirmed loss and the followers of Satan. We are going to stop here, inshallah, and to conclude the surah tomorrow and enter into new surah. May Allah subhanahu wa ta'ala accept from us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.